yanzu in wane promotion din sai fito naka bai fito ba, to lalle shi zai shiga state office na gaba, shi za a bashi kaza, shi za a bashi kaza, shikenan ai muna da bokaye, sai a je a samu bokaye a haukatar da mutum, daga haukar sai ga wane ya mutu. Shugabanci wannan kan haddith wala haraj. Mun gani a internet list na mutanen da ake so a kashe, da bokan da ya tsaye da mutum yana wanka da jini, yana duk ba mun gani ba ne, ba mun gani ba, yana wanka da jini, yana kiran sunan waɗanda za a kashe dan mulki. Kuma innan nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, ba ran da za ta mutu wallahi ta cinye arzikin da Allah ya rubuta mata. Shi yasa annabi ke cewa fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku ji tsoron Allah, ku nemi hanyar arzikin ku ta hanyar dade. In ta hanyar in kisa kace zaka yi, zaka kisa, zaka kashe din, arzikin nakan zai zo ta iya wannan. Kuma wallahi in 10,000 ta rage maka, ko mutum 100 ka kashe, wallahi iya 10,000 zaka samu. In miliyan 100 ta rage maka, wallahi ko kiyashi ka daga kafa baka kashe shi ba, wallahi miliyan 100 sai ta zo maka. Almanasib, neman kujeru. Yanzu ko misalin da na bayar dazu, jirgin kasa da aka fasa, ai dan a ce Buhari yayi failing ne, gwamnatin ta yi failing, yanzu muna shirin zabe a kyamaci fatin. Yanzu ba maganar Buhari muke ba maganar PDP muke ba maganar APC muke ba, maganar Rescue Nigeria muke, maganar salvaging ne. Shi ne abin da ake yi yanzu, maganar kowa ta kansa yake. Magana guda ɗaya ce, APC dai ita ce PDP, wasu ɗai ubansu ɗaya. Wallahi ko mutane ku tsaya da neman addu'a wajen Ubangiji, da tuba, da miƙa wa Allah lamari, da neman mafita, ba wa'annan tsinan lalatatun ba, ko kuma wallahi haka za a tafi. Sincere speaking, shine babu wani maganan yanzu wani yazo shine jiya, shine shekaran jiya, shine yanzu, shine abin nan. Ku tsaya ku yi kan ku tsari tun daga ward,